Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel din, muna roƙonka daga danna mana subscribe sannan ka taba alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo zaka same shi. Adam A Zango ya yi zazzafan martani game da rikicin da yake tsakanin Hadiza Gabon da wasu jarumai na Kannywood. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a baya-bayan nan mun kawo muku bidiyoyi game da rikicin da yake cinyewa tsakanin Hadiza Gabon da wasu jarumai na Kannywood, wanda hakan yasa wasu suka fito suka yi mata martani, ciki har da Awal Isa West, wanda ya fito a martanin nasa yana kama suna kuma yana zage-zage. Wannan ya sanya ita Hadiza Gabon din ta sa aka kama shi yayin da ya fito ya yi bidiyo yana mai bata hakuri game da zage-zagen da ya yi mata. Abin da ya haddasa wannan rikici kowa dai ya sani, taro ne aka yi na karrama jarumi White Money yayin da 'yan Kannywood suka je suka ɗau hoto da shi. Wannan yasa ita Hadiza Gabon din ta fito tana posting a Instagram tana cewa sun fiye shishigi kuma da nasu ne ba za su yi masa haka ba. Cikin waɗanda suka halarci wancan taro akwai manyan jarumai na Kannywood irin su Ali Nuhu, Adam A Zango, Abba El Mustapha, Baba Karami da dai sauransu. Waɗannan dukkan su manya ne kuma jigajigai a cikin wannan harka ta Kannywood, kuma su ne suka yi sillar shigowar ita Hadiza Gabon da cikin wannan harka ga irin sakayyar da za ta yi musu. To muna nan muna ta jiran dakon martani daga bakin ɗaya daga cikin wa'incan manya. To Adam A Zango dai a cikinsu ya fito a yau ya yi martani ga abin da yake cewa duk lokacin da aka yi yaro ya ci mutuncinka sai a ce ka yi haƙuri, kai babba ne. Idan baka ɗauki mataki ba, gobe ma wani yaron zai yi maka. What is the solution? Ma'ana mecece mafita? Wasu daga cikin jarumai sun fito sun yi comment ƙarƙashin wannan postin na Adam A Zango, kamar Baban Lahiyatu yayin da ya ce haƙurin dai wata rana sai labari. Shi kuma Mansur Makeup cewa haƙurin dai bossman, kai mai haƙuri ne ka ƙara, da dai sauransu. To wannan shine dai abin da yake faruwa a baya-bayan nan, kuma muna nan za mu ringa kawo muku rahoton duka dambarwar da take faruwa ƙarƙashin wannan rikici da ma wasu rikice-rikice da dai sauransu a ƙarƙashin Kannywood. Muna fata za ku yi comment kuma mu ji ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyo. Idan akwai wani abu da kake so ka ɗora ko kuma wata shawara da kake so ka bayar, muna sauraron ta. Sai an jima.